Ɗumbin pioneers bila adadin na tambaya game da Pi lookup na Pi network. Abin tambaya a nan shine, yaya tsarin Pi lookup yake aiki? Shin ana iya cire Pi lookup ko ba a cirewa? Me ma amfani kuma da rashin amfanin Pi lookup? So a wannan bidiyon duk za mu yi magana a kai. Barka da shigowa Digital Hustle Hausa YouTube channel. Muna kawo update dangane da Pi network, crypto airdrop. So don haka idan kai sabon shigowa wannan channel din ne, ka danna like wa bidiyon nan, sannan ka danna subscribe so da duk lokacin da muka kawo sabon update za ka gani a notification ɗinka. So idan kun shirya mu shiga cikin bidiyon. Pi lookup wani tsari ne da Pi network suka kawo ta yadda pioneers za su shiga su kulle coins ɗinsu da suka samu na Pi through mining zuwa wani lokaci. Ta yadda yin hakan zai sa suna samun ƙarin adadin tokens na mining ɗin da suke yi na Pi. Maybe ka tara Pi gashi nan a transferable balance, kana jira a yi maka migration to mainnet, sannan kuma a gurin lookup, okay, already ka yi locking ɗin shi automatically 100%, maybe shekara ɗaya ko shekara uku. So a halin yanzu ba a yi maka migration ba. So lokacin da aka yi migration, wato aka tura maka coins ɗinka zuwa a mainnet ta yadda za ka iya accessing ɗin shi. So idan har ka yi locking ɗin shi a wannan setting ɗin, so baka da hurumi da za ka iya ko ɗaukan Pi guda ɗaya ka siyar ko ka yi wani uzurinka da shi har sai bayan shekara ɗaya. Okay? Sannan idan kuma misali a ce shekara uku ka sa, to har sai bayan shekara uku. While idan kuma wata 6 ne ko sati 2, so har sai ya cika wannan ka'idar lokacin kafin ka iya accessing ɗin shi. While idan kuma a ce let's say 25% ko a ce 50% kai locking zuwa shekara ɗaya, so kana da hurumi da za ka yi accessing ɗin sauran 50% ɗin. While kuma sauran 50% ɗin sai bayan shekara ɗaya. Wadda yin locking ɗin zai ƙara inganta adadi na tokens ɗin Pi da kake samu yayin da idan ka yi mining. Kamar yadda kuke gani, yanzu idan da zan ja shi daga 100% ya koma 50%, 90%, okay, kun ga cewa adadi mining rate ɗin ya ragu. Okay, wadda da idan na kai shi 100%, za ku ga yana buga plus 248, okay, for 14%. Okay, wadda idan kuma na ƙara jan shi baya zuwa 50%, kun ga ya ragu kaso, okay, zuwa 140 zuwa 124. Okay, haka zalika idan na rage adadin lokaci, lookup duration, za ku ga shi ma still ya ƙara rage min adadi na mining rate da nake samu. So guys, wannan shine update dangane da Pi lookup. So idan bidiyon nan ya burge ka, ka danna mu like, sannan ka danna subscribe so da duk lokacin da muka kawo sabon update za ka gani a notification ɗin wayarka. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Bye.